Farin ciki da more nishaɗi shine ka yi barci cikin alfarma. Ba wuru-wuru ba kwangi, ka mallaki gida ko fili cikin kwanciyar hankali. Kanawa nesa ta zo kusa, mai rabon adashen gata to ga kofa. Ka mallaki gida ko fili cikin sallama da salama to tabbas nemi Afnan Investment. Akwai fili, akwai gida, akwai shaguna har da ma plaza. Kai ko da haya kake bukata muna bayarwa cikin sauki da rahusa. Kamfanin Afnan Investment sun sauƙaƙa muku wajen mallakar fili, gida ba tare da hayaniya ko runto ba. Ka ji rabo har da ma bananza ta yin adashen gata domin mallakar fili, gida ga masu ƙaramin ƙarfi. Muna da filaye a Janguza Barrack kusa da titin jirgi 30 by 30 a kan tsarin adashen gata, wato ka ringa biya kaɗan-kaɗan har ka mallaki abinka. Tabbas wannan garaɓasa ce ga al'ummar Kano domin mallakar fili ta biyan kuɗaɗe a sannu. Akwai kuma gidaje na sayarwa da haya cikin sauƙi ka samu abinka hankali kwance. Don samun muhalli cikin kwanciyar hankali da tsari na musamman, tabbas ka nemi Afnan Investment na ɗayan da ba shi da tamka. Hausawa suka ce sayan nagari mai da kuɗi gida, ko da kuɗinka sai da rabanka.